filmmaker ne, wato jarumi na Nollywood da Kannywood. Tarihi kuma to bari da yanga dai ya zan iya sa a Jos aka haife ni. A Jos na girma, a nan ne makaranta na primary da secondary. Sai na tafi Nasarawa State University na je na degree ina wato a banking and finance. Ban taɓa karantar acting ba sai, amma na ɗau wasu courses after na script writing da acting, kuma na ɗau drama classes da nake secondary school. Tun da nake yaro, tun da nake ɗan ina ga shekara bai wuce 4 ko 5 ba ma, I've always remembered being an actor. Wato na abin ba ni na zaɓa acting ba, abin sai mun kamar acting ne ya zaɓe ni. Don sabida da yawan lokaci haka idan an ɗan mun abu kuma in yi kukan ƙarya don in samu wani abu. So a nan duk dai na koyi abin a jikina daga yanayin abubuwan da nake kallo kuma a TV. Wannan kuma shine dai story din za ce, saboda tun da na taso ban da connection kwata-kwata da komai na industry. Sai can this is like in 2018, akwai ƙanina wanda yake ce min to yana yawan ganin mutane suna shiga cikin abin nan, ana zuwa auditions da abubuwa, me yasa ban taɓa gwadawa ba. Kuma akwai wani gashi nan ya taso kuma a Jos din yake, don saboda a lokacin ma na Jos. Sai ce min ko zan je in gwada. To sai na ce to shikenan, sai ya nuna min wannan ɗin. So shine dai fim da yau aka sani as Voiceless. Da na je wurin sanda bugun zuciya ya kama ni, zan ce ko gabana dai ya faɗi, saboda ban taɓa zuwa audition ba. First try ina ne, ban taɓa gwada komai ba, ko a online ban taɓa applying ba kowane film ba. Sai da na je dai na ga mutane dubbai 8 na je na safe, to sai kusan karfe 5:30 na samu ne auditioning ina. Da dai na shiga dai akwai Robert Peters daga Turai ya zo haka, to shine dai yana gani na sai picking interest, sai nuna min ya ji daɗi na, ya sassa ni na abubuwa dai kala-kala, duk abin da na yi planning, sai na samu Voiceless. To bayan na samu Voiceless din ne dai, to sai ya zama hit. Gaskiya dai ban taɓa sha'awan ba sai sai daga baya. Din first film ɗin da na yi first series ne, shine aikin da na fara yi na just recently, my last year I think, shine wanda kuka sani da kwana 90, wanda Salisu Balarabe, shi director film ɗin kenan, ya kira ni a waya ya min bayani akan yanayin ya ga wani short film ɗina wato a YouTube, kuma na birge shi sosai, kuma yana son in zo in gwada mai wani role. To haka shine na je na gwada, kuma ya amince da role ɗin, ya karɓa role ɗin, kuma shine dai abin da shiga da ni kenan. Amma sai second one ɗin shine Labarina. Gaskiya dai yin Labarina da shi ya canja min completely tunanina akan Arewa. Like na ji daɗin aikin sosai, na ji daɗin komai akan aikin, da masu aikin da wanda muke aiki da su duka na ji daɗin gaskiya. Wato wannan dai character ne wanda ni kaina ban yi expecting zai samu irin wannan reception din ba, ko irin wannan reaction din. Wato akwai good akwai bad ga baki ɗaya, but wannan abu ne wanda yake faruwa, so I'm used to it. Koma me kai a rayuwar nan akwai wanda zai criticizing, so for actors it's not that different. Yanayin da na samu character ma kaman akwai abokina, wato shi Isa Feroz Khan, Presido kenan, shine ya kira ni ya ce min in gwada auditioning ma wannan character din, kuma tun a lokacin ya min bayani akan cewa character ne wanda da yawan mutane sun sa min ido, wanda yana da babban importance to the story a yanayin wannan. So ce min in zo a shirye, a haka ne auditioning, kuma har I was fortunate and privileged na samu character. Wato abin da zan ce shine dai ma wanda har yanzu suke da wannan reservations din akan character, ku yi trust in the process. Aiki ne wanda I believe in kuka ba shi chance za ku ji daɗin shi. Character ne wanda I believe he will come good.
Suna da yawa. Inda batun tauraro ne da mentors, amma wanda dai zan ce na taso ina kallon shi, ina bin kariyan shi wato da ayyukan da ya duka shine wato Sani Mu'azu. Okay, bambancin dai mostly zan ce kuɗin kayan aiki da kuɗin aiki. Ban da aure amma like everyone insha Allah soon. Abincinmu na ƙasa, native food ɗinmu, it's what does it for me gaskiya, like shinkafa, tuwo, miyan ganye, doya, sakwara, duk favorite foods ina ne. Amma if I have to pick akan abinci ɗaya, zan ɗan yi possibly snack in ce ko dankalin turawa da catfish is my personal